maza ne. Kwana biyu. Wala daidai. Ya gari ya jama'a. Wala alhamdulillah. Haka yake so. Ya abubuwa. Allah mun gode Allah. Wai maza kai mai wannan abun ne kullun ga kana ta fama amfani da shi kana gurza. Wannan shine nibble plantain. Nibble plantain. A plantain normal irin wannan namu na titi kenan. Wannan shi wani. Ma'ana wannan nibble plantain yana da register da Standard Organization of Nigeria. Sannan ga NAFDAC. Okay. Ga azabar daɗi. To sun dai kokari wa'annan gaskiya amma plantain ne ko. Test ne da shi kala-kala, akwai mai ɗan gishiri-gishiri, akwai mai tafannuwa, kai akwai mai citta-citta har da mai kamar zaka ji kamar suya nama kake ci. Plantain kenan alaji duk ɗaya ne. A wannan kuma ba zan iya masan da zan gaya ma daɗin sa ba ma ni. To abin da zamu yi koyi kaɗan ɗana bakin kaci. Man ɗaya dai. Ka iba. A man ɗaya dai a dai Allah na ka iba. A ɗaya ya isa wallahi ya ishe ni wallahi. Kenan. Ya gaji. Daga baya kenan. Ita me zan baka? Alƙur'an ba zan baka. Allah ba baka. Wallahi ba baka. Ina zan baka. Na ce maka iba kace baka iba. Wallahi kai na ce ka iba kace baka iba. To shikenan na hakura. Ka hakura ba dai shikenan. A ce ka ci abu kaza kana mutane ne. La Bishkido. Me ke faruwa me kuke yi haka? Wallahi muna dan exercise motsa jini muke dan yi haka. A cikin rana haka? Wallahi kina san ya fara zuwa. Dan Allah hoto muke so mu dan dauka da kai. Hoto? Eh. Kusa ya za yi? Kun ga saboda rana ai mu juya mu kalli nan ko? Sai hoton ya fito. Yawa to mu jujjuya. Yawa. Ina kake kuma? Ni ina ma gafa babu wani zancen motsa jiki. Ba wani motsa jikin da suke yi. Kawai dama akan wannan nibble plantain din ne da ke hannun abokinsa fa suke wannan ja'in jan. Kin san abin da masifar daɗi. Ɗauko mana. Ya yi ta banza ba muna da guda ɗaya ba? Okay.